da ya haye mun tafi ranzo. Uban Abba zama Masu zola sun fara tsugum-tsugum. Ta inda ka gansu jugum-jugum. Baba Ganduje hawa Ganduje biyu. ya ci zaben shiru kudu. Uban Abba Masu zama makuɗi daren. ku an yi musu birin-birin. Baba Ganduje hawa Jihar biyu. Kano uban abu hawa biyu. Uban Abba Da zama sabon daren. gwagwa ta bani 2000. Baba Ganduje Ga hawa biyu. Murtala da gandu da cikin biyu. Uban Abba zama daren. Silangaro. Baba Ganduje hawa biyu. Silangaro Murtala. Uban Abba Ga zama daren. tambayan uban abba na kurkusa. Uban Abba zama Sasan da daren. ɗan karen zula ya sha kasa. Baba Ganduje hawa Saboda biyu. ya kanal umar malam yawa. DG special service mai dimi. Baba Ganduje hawa Atinin biyu. Buhari ya ce mu yi gangami. Uban Abba Mu zama ta gana daren. uban abba zama daren. Ganduje ya ci zaben shi rago kyaran. Baba Ganduje Jira hawa ka biyu. mutira